lillahi wa inna ilaihi raji'una. Masu sauraro kamar dai yadda kuke ganin wa'innan dai wasu shashi ne dai na rundunar 'yan bindiga wanda suka yi alwashin tarwatsa wasu yankuna arewa da kuma kai farmaki. Jama'a assalamu alaikum. Sunana ASP Mahimu Abubakar, jami'in hulɗa da jama'a na rundunar 'yan sandan jihar Borno. A biyo bayan yunkuri da hukumar 'yan sanda na wannan jiha take yi wajen ganin ta dakile wato ainihin laifuffuka ƙananu da manya a wannan faɗin jiha domin a samu zaman lafiya. Ƙarƙashin jagorancin shi kwamishinan 'yan sanda wato CP Shola Babatun da Baba Ita PSC FDMSS. Yau ma Allah ba mu nasarar sharki wayansu wanda ake tuhuma da laifin yin garkuwa da mutane. A ranar 8 ga watan 4 na shekara 2022 muka samu korafi zuwa ofishin kwamishinan 'yan sanda na wayansu wanda suka yi yunkurin su wato ainihin yi kidnapping ɗin wani wanda suka mai barazana. A ranar letan ta zo kamar haka daga shi malam Babayo Umar, wanda ranar 15 ga watan 3 na shekara 2022 waɗansu wanda suka wato ainihin koye lambar wayarsu suka kira shi suka mai barazana da nufin cewa in bai biya musu bukatansu ba za su wato ainihin yin garkuwa da shi, wanda hakan ya sa shi shugaban rundunar 'yan sandan jihar Gombe ya jagorantar da masu bincike na farin kaya na wannan runduna domin su wato ainihin yi bincike akan wannan namba da aka ɓoye kuma su tabbatar sun gano waɗanda ake tuhuma, wanda hakan ya sa cikin gaggawa wannan hukuma na SIB suka yi yunkuri suka fita suka fara aiki ba tare da ɓata lokaci ba, kuma Allah ya ba su nasara suka bankaɗo wannan namba da aka ɓoye kuma suka yi nasarar cafke waɗannan mutane guda 3 masu suna kamar haka: Lami Abdullahi mai shekaru 30, mai fata Galadima mai shekaru 18, Fari Babangida mai shekaru 22, wanda dukansu suna zaune ne a ƙauyen Madugu a ƙarƙashin Akko Local Government da yake jihar Gombe. Ina ganin za mu gabatar da wayannan masu laifi wanda ake tuhuma da wannan laifi za su mana bayanin ainihin abin da ya faru har aka kai ga wannan mataki da suke karkashin kulawan hukumar 'yan sanda a wannan